rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kuma yadda aka saba duk shekara ake gabatar da aikin alheri na ansar din nan, ga bayan Allah da aka ba su za su yi bayani na godiya. Baba, me zaki ce yanzu dangane da wannan abin arziki da aka kawo goku? Me zan ce? Sai godiya. Mu sai mu godiya, mun Allah muku albarka. Ubangiji ya saka da alheri. Allah ya biya ku. Ubangiji Allah ka ƙara wada da imani. Allah ji kan mahaifa. Madalla, ada ba da dada. Allah ya biya, ada ba da dada. Allah ya biya. An gode, Allah ya saka da alheri. Kuma me zaki iya cewa? To Allah saka da alkhairi. Allah ya ƙara da alkhairi. Allah shi biya. An gode, ada biya albarka. To kuna ji? Allah ya biya. Yanayin rayuwar da ake ciki, me zaki iya cewa dangane da kuma yanayin abubuwa da ake dan cikin wani hali? Eh?